Garin Lahaina da ke kan tsibirin Hawaii na ƙasar Amurka gari ne mai matuƙar tarihi kuma babban birnin masarautar Hawaii a shekaru aru-aru baya da suka gabata. Garin yana kunshe da akalla mutane 12,000 kuma garin yana cikin jerin wajajen da ke jan hankalin masu yawon shakatawa domin garin a zagaye yake da ruwa. Wanda a yanzu haka ya zame tarihi domin a ranar 8 ga watan Agustan shekarar 2023 nan wutar daji ya kone garin kurmus. Barkewar wutar dajin a tsibirin ba sabon abu bane, amma wanda ya faru a baya-bayan nan shine kusan mafi muni a tarihi. Wutar ta sanya mutane tserewa daga gidajensu inda har wasu suka fada cikin ruwa domin tsira. Gobarar ta lalata akalla gine-gine 2,700 tare da asarar rayukan da kawo yanzu ba a tabbatar da adadinsu ba, biyo bayan har yanzu ana aikin ceto. Ta kuma jikkata mutane da dama. Gobarar ta lalata muhimman wurare masu tarihi a wannan garin na Lahaina da ke yankin Hawaii na ƙasar Amurka. Jihar Hawaii dai da ke kasar Amurka na cikin jerin wuraren da ake samun gobarar daji a faɗin duniya. Bugu da ƙari, jihar Hawaii da ke kasar Amurka akan samu girgizar ƙasa akai-akai baya da gobarar dajin. Sannan kuma tana da wasu tsaunukan da ke haifar da aman wuta. Ni ce ta kwarar kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya.